Ni sunana Kabiru Ahmed. Ni yanzu ina yin aikin almajiranci kuma ina yin kasuwanci. A nan ina? A nan Sudan, Niyala. Haka. To sai na ji ka kayi mun daban da Hausa ta kamata ba mata anya ba zuwa kai ba kawai kwanan nan? Ni ba kwanan nan na zo ba, na samu kamar shekara 9 zuwa 8 a ƙasar nan. Kuma ni mutumin Najeriya ne, haifaffen Bichi Local Government, wani gari ana kiransa 'yan Gwarzo. Amma ni rayuwata duka na yi ta ne a cikin garin Kano, daga Gwammaja zuwa Mandawari. Ka ce kuma ka zo almajiranci? Kuma ina kasuwanci ba. Almajiranci da ka zo yi, ko wani malami da ka zo neman ilimi a wurinsa ne a nan? To ainihi dai ni maganar gaskiya fi sabilillahi karatu na fito nema, amma na ga abin ba zai ba saboda abin yana buƙatar tallafi. Yawwa shine abin da ya fito da ni, kuma ba wai na zo daga Najeriya bane direct nan, daga Senegal na zo nan. Daga Senegal. Daga Najeriya da na bar Najeriya na biyo ta Senegal. Na samu wajen wata 6 ma a Senegal sannan na zo. Na je Kaula ziyara, kuma na je wani gari ana ce masa Jiganchor a Senegal. Iyakar Gambia da Guinea Bissau. Wannan tafiya a jirgin sama ka yi ta koko a mota? Wannan tafiya ina yin ta ne a ƙasa. Saboda bayan nan ma ai ka san hanya ce za ka biyo ta Nijar, Burkina Faso, Mali da sauransu, duk na wannan hanya ta ce. Na san ta. Da ka je Senegal bayan waɗannan watanni sai kuma ka ce bari ka yi gaba? Da na zo Senegal bayan wannan watanni na yi tunani in koma Najeriya, sai kuma na ce to bara dai in zo in ga yanayin Sudan tukunna sannan in koma gida. Allah ya kawo ni Niyala, kuma na zo Niyala na zauna ba wani jimawa sosai ba. Allah ya bani aure, na aure a Niyala, na koma Khartoum da niyyar zan tafi Misira saboda na san Misira. Allah bai nufa ba, na daɗa dawowa nan kuma. Yanzu ga shi Niyala ta rike ka? Yanzu ga ni a Niyala. Matarka tana nan Niyala? Matata tana nan Niyala. Ina da yaro ɗaya da an haifar min wani, Allah kuma bai bar shi ba. Allah ya karɓa abinsa. Amma ga shi ka zo akwai tashin hankali da ya sauka a Sudan. Wani fata kake da shi? Wallahi fatan mu Allah ya kawo zaman lafiya, kuma Allah ya zaunar da ƙasar lafiya, shine babban fatan mu dai. Allah ya zaunar da ƙasar lafiya, Allah ya kawo musu zaman lafiya, saboda wannan fitina da yake faruwa a ƙasar nan abu ne wanda dama su Sudanai sun san da shi, kuma ba bakon abu bane. Shi yasa mutane da yawa ma ba sa daga hankalinsu. Ba sa daga hankalinsa. Ko da ne fira da su suka ce mun da za su samu dama su yadda abubuwa su sauyawa haka suna lalacewa. Wallahi kakanni ko iyaye da suka kawo Sudan. Su za su makwashin da su yi yamma su kuma Najeriya da zama. Kai ka taɓa wannan tunani? Ni ban taɓa yi ba, saboda kafin wannan na ga ni rigimar da na gani tafi wannan, saboda na zauna a Libya. Lokacin da na zauna a Libya duk wannan rigimar da ake lokacin Gaddafi da ni ake yin sa. Ba na tunanin wani abu a rayuwata, kawai abin da nake tunani kawai shine in lokacin ka yayi ba wani makawa, tafiya ce kawai, shine addu'ar da muke.